tara al'umma. Domin samun zafafan labarai kuma daɗaɗa sai ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. To mai sauraro ga cikakken mutum yana zuwa. Mun gode. Tofa mai sauraro ana wata ga wata yayin da rikici ya sake barkewa a ƙasar ta Nijar tsakanin wato babban malamin nan wato Yusuf Asadu Sunna da kuma ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon a cikin wani channel na mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. To amma idan wannan shine zuwanka na farko da Allah ka danna mu na subscribe kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun zafafan labaran mu ingantattu kuma da zarar mun ɗaura. To mai sauraro bayan abubuwan da suke ta faruwa a ƙasar ta Nijar, malamin na ƙasar Najeriya wato Malam Yusuf Asadu Sunna ya yi wani zafin martani a kan abin da ke faruwa tsakanin wato tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum da kuma sojojin ƙasar baki ɗaya. Yayin da yake nuna cewa wannan abin ba daidai bane abin da aka yi wa wannan bawan Allah shugaban ƙasar ta Nijar wato Muhammad Bazoum. A yanda wani bawan Allah daga cikin mutanen na ƙasar Nijar ya fito da zafin martani abin da ba daɗin faɗa. To amma da haka za mu faɗa muku na sauraro samu kuɗi ka zauna ka kaɗe kunnuwanka ka kuma manta da subscribe, like and share. To wannan bawan Allah ya fito ya yi magana ya yi martani akan abin da wato malamin ya faɗa Yusuf Asadu Sunna, yayin da mutum yake faɗa masa cewa wannan magana ce ta ƙasa da ƙasa ba wai magana ce ta addinin musulunci ba. Yayin da ya ji na sako maganar akan addinin musulunci, yayin da yake faɗa mai cewa ya sani duk abin da ya faɗa da duk abin da ya gani da zuciyar tasa za su yi magana ranar gobe kiyama kan yadda yake rantsuwa da Allah cewa wannan abin da aka yi masa ba adalci ba ne. Yayin da shi wancan bawan Allah ya ƙara da cewa ko dai yana kare tsohon shugaban ƙasar ne wato Muhammad Bazoum don a lokacinsa sun taɓa masa wani dunkuli a yadda ya nuna. To mai sauraro domin samun cikakken wannan bidiyo wanda za ku kalla ku kore kwarkwata idan ku baki ɗaya, sai ku garzaya tashar mu wadda take da ɗaukakken bidiyon cikakke mai suna Hausa World News TV. Domin sauraro a dukkan ne anan zamu kawo ƙarshen shirin namu na yau. Kada ku manta da danna mana subscribe, like and share. Mun gode.